mana Ya. to masu su sai kowa ya kauce mana DJ ka ba mu sauti kai na ce DJ ka ba mu sauti kai za mu raza nasu kai mu iso na ce mu iso mun rike bakin dajin mun rike bakin dajin ba mai shiga cikin sa kai manyan zakuna ne da sun ga mu sai su ja da baya mun wuce su kai mun ci karfin su kai sai dai kallon mu bayan da za su yi da mu nace mun fi karfin su mana Ya za su iya wa ma da mu sai gan mu nan sai bar mu dole ne mana mu ne nan rabu insin mu ne nan manyan kin nan dole ne a gaishe mu mana ratatatata mun buge su rafin mu ta buge su sun koma neman bara mana mun wuce su zakuna ne mun iso tumas tumas mu ne nan rap tumas mun wuce su mun take su mun karya su mun ne mun rike bakin dajin nan ba mai shiga sai mun fita ba mai shiga muna nan ya nace nace kai mun iso nace mun iso kai kowa sai ya kauce kai nace ku kauce mu ne manyan rappers kai nace mu ne manyan garin kai mun shigo cikin garin kai mun ga kazamta nace mun ga kazamta ta yi yawa cikin garin mun zo da mu na da fashe mun zo da mu gyara zama mun zo da mu daidaita su da mu ba su rappers mun zo da mu gyara su mu ne manyan dajin nan kai mu ne bakin dajin nan da mun je cikin dajin nan ba mu zuwa cikin sa mu ne manya zakuna mu ne manya da misosi nace ba ku ja da mu fi kafin ku da ku su cikin daji ba mai fita da rai ne nace mu ne manyan zaki na cikin garin nan mana mu ne nan masmar taba mun shiga daki ku ne zaure mun fi karhin ku dole ne asara mana ratatatata mun halbe su mun take su mun karya su rap ku zo nan mu ba ku cikin ta shababu tumas agadas sun gan mu sai su kauce kai mun fi karfin su na ce sun gan mu sun sare sun gan mu kai sun tsere kai mun fi karfin su mu ne nan zakunan daji da gida ina ga labarin can cikin dawa mun ba ma gudu ba ma ja da baya mun fi karfin gudu sai dai baban gudu mun fi karfin yaro kai sai dai kakan yaro bi mu a sannu yaro ka samu riba ka tsara ka gyara rayuwarka